Da farko fara masoya na yi gaidawa, duk masoyin da ke so na yi godewa. Gabas da yamma kudu na sanya da arewa, mutanen Kano kun komai ban mantawa. Shi yasa na ɗauce ta zanyo wakewa, idan na kware jama'a sai ai mun gyarawa, idan na yi ba daidai ba ai mun yafewa. Domin ajizi ne ni kada ayyo mantawa. Nazifa Asnani shi ne ke gaida ku, mawaƙan fim karkaɗa jita. Salamu alaikum yaro ya taho da ɗan koko, bara nake yi gani na tafe da ɗan koko. Wake nake so in yau nauyi na ɗauko, na san rubutun waka da wuya da kafarko. Shi ya sanya ni na zo in kama kafarko, kafin a ce wata ganni ma in zamo mai karko. A cikin waka kai saurare za ka ji sako, sakon masoya ne ko kwani yan gari ta ɗauko. Nazifa Asnani shi ne ke gaida ku, mawaƙan fim karkaɗa jita. Yakubu Muhammad, Musbahu Ahmad, Sadi dan Sidi, Madan Sarkasim, Abubakar Sani, Ibrahim Malam, Adam Hassan, Muhammad Nagudu, Aminu ji mai dawaya, Sani Hassan, Awwal Adam, Awwal Isha, Sani Lara, Nace Shaba, Sani Danda. Idan ku so na zo dan ku shafan kaina, ku san yi dace wata dan nima in zama dan baiwa. Nazifa Asnani shi ne ke gaida ku, mawaƙan fim karkaɗa jita. Kana wanda abu Nazifa Asnani ke gaida ku, Kaduna garin gwamna, Nazifa Asnani ke gaida ku, Lagos da Abuja, Katsina wanda ku, Sokotawan Shehu, Gombe garin Goje, da sauran dukkan garuruwan Naijawa. Nazifa Asnani shi ne ke gaida ku. Nazifa Asnani shi ne ke gaida ku, mawaƙan fim karkaɗa jita. Nazifa Asnani shi ne ke